Da harshen Turanci idan ana so a ce kada ka sariyar da kanka ko kada ka tozarta kanka ko kuma kada ka wulaƙanta kanka sai a ce Don't sell yourself short. Don't sell yourself short. Don't sell yourself short. Don't sell yourself short. Don't sell yourself short, ma'ana kada ka sariyar da kanka ko kada ka tozarta kanka ko kuma kada ka wulaƙanta kanka. Da harshen Turanci idan ana so a ce kai na musamman ne ko kai ɗaya ne da ba ka da tamka ko kuma kai ɗaya ne da babu irinka sai a ce You are one of a kind. You're one of a kind. You're one of a kind. You're one of a kind, baby girl. You are one of a kind, ma'ana kai na musamman ne ko kai ɗaya ne da ba ka da tamka ko kuma kai ɗaya ne da babu irinka. Da harshen Turanci misali irin rayuwar nan wadda wasu suke yi wadda a cikinta in har za su samu nasara ko biyan bukata akan abin da suka sa gaba to su dai sai sun samu nasarar nan da biyan bukatan nan ko da kuwa za su cutar da wani ko da kuwa za su danna haƙƙin wani. Bahaushe yana kiran irin rayuwar nan da cewa zaman kashin dankali na sama ya danna na ƙasa ko kuma kura ta ci kura. Domin cewa zaman kashin dankali na sama ya danna na ƙasa ko kura ta ci kura da harshen Turanci sai a ce It's a dog-eat-dog world. Let's dog eat dog world. It's a dog-eat-dog world now. It's a dog eat dog world. It's a dog eat dog world, ma'ana zaman kashin dankali na sama ya danna na ƙasa ko kura ta ci kura. Da harshen Turanci misali wani lokacin kakan ce za ka yi wa mutum wani abu sai ya ce maka ka ɗau alƙawari sai ka ce na ɗau alƙawari. To idan za a ce ka ɗau alƙawari wato tambayar cewa ka ɗau alƙawari da amsar cewa na ɗau alƙawari da Turanci za a iya cewa Pinky swear. Pinky swear? Pinky swear. Pinky swear? A pinky swear. Pinky swear. Pinky swear, ka ɗau alƙawari? Pinky swear, na ɗau alƙawari. Da harshen Turanci idan ana so a ce kana ƙoƙarin jan hankalina ne? Idan mace ce, kina ƙoƙarin jan hankalina ne? Ko kana neman soyayya ta ne? Idan mace ce, kina neman soyayya ta ne? Da harshen Turanci sai a ce Are you hitting on me? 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 Ma'ana, kana ƙoƙarin jan hankalina ne? Idan mace ce, kina ƙoƙarin jan hankalina ne? Ko kana neman soyayya ta ne? Idan mace ce, kina neman soyayya ta ne?